Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hanyoyi guda biyu sahayunawa suke son su bi wajen tabbatar da cewa Syria bata koma yadda take a da ba, wajen tabbatar da cewa sun tarwatsa Syria da su da kuma takfiriyun waɗanda ke samun goyon bayan Turkiyya. Hanya ta farko shine suna son su ga bayan duk wani malami mai fikira, duk wani malami mai kira zuwa ga gyara a wannan yankin su ga sun kashe shi ta hanyar assassination, da wasu 'yan siyasa masu kiran al'umma cewa su haɗa kai, waɗanda suke neman a samu unity na al'umma za su yi ƙoƙarin su tarwatsa su. Hanya ta biyu, bayan sun kashe mufakkirai, sun kashe malamai, sun kashe jagororin al'umma na ƙwarai, hanya ta biyu shine za su ƙirƙiri wani bala'i a wannan yankin mai sunan wai yaƙin sunna da shi'a. A Syria nan za a ƙyanƙyashi bala'in, amma inda ake son bala'in ya bazama shine a Iraki da kuma Lebanon. Idan suka gama da Syria yanzu kamar yadda suka fara da Syria, to ba komai bace Syria illa gada wadda za su taka su dira a Iraki, ko da za su dira a Iraki wannan da wannan sunan za su je sunna sun kai ma shi'a farmaki, da wannan sunan za su je kudancin Lebanon akan sunna sun kawo ma shi'a farmaki. Suwa za su yi amfani da waɗannan Turkiyya, Isra'ila da kuma rijim ɗin Syria na yanzu ƙarƙashin Jolani, su za su buga wannan katin. Katin na biyu kuma na uku shine katin faɗan ƙabilanci, ko kuma mu ce faɗan ɓangaranci tsakanin Durus da Larabawan ƙauye, wanda yanzu kusan shi an fara buga shi yanzu haka suna nan kashe juna suke, kamar da muka faɗa a bidiyoyin da suka gabata. To abunda muke so mutane su gane, ko faɗa ya ɓarke kamar da suke son su ya ɓarke ɗin, ba faɗa bane tsakanin sunna da shi'a, saboda a faɗan da zai faru yanzu ba za a samu haɗin kai irin abin da ya faru a Falastinu ya faru ba. A Falastinu tashar Al Jazeera wadda ta Qatar ce tana goyon bayan Falastinawa, shi yasa ta yi tsaye akan ganin cewa Falastinawa sun samu murya. Amma abin da zai faru a Syria da Iraki da Lebanon, tashar Al Jazeera tana goyon bayan su Jolani da Turkiyya ne, don haka za su ɗauki side da duk wata tasha irin su Al Hadas, irin su Al Arabiya da sauransu, balle a maganar CNN da BBC, za su yada farfaganda sosai su raba al'umma biyu tsakanin sunna da shi'a, wanda yake ƙarya ne. Saboda abin da zai faru shine sunni da ke Syria waɗanda majority ɗinsu sufaye ne, da kuma wasu mu'tadilan ihwan waɗanda ba su shiga cikin wannan gwamnati ba, 'yan ihwan, da kuma sauran mu'tadilan sunni, hatta daga cikinsu akwai waɗanda suke salafa waɗanda ba su yarda da waɗannan abun ba, za su cure, za su haɗa resistance army tare da su da alawiyawa da durus ƙarƙashin babban umbrella ta resistance axis. To waɗannan sunni ɗin za su haɗu da Hezbollah shi'a, za su haɗu da PMU hasharu sha'abi shi'a na Iraki a matsayin babban lema, daga cikinsu akwai kiristocin Syria ma, duka za su haɗu a matsayin babban lema ta tirjiya ma 'yan mamaya. Amma ba haka 'yan midiya za su nuna su ba. 'Yan midiya za su nuna su a matsayin rundunar shi'a wadda take yaƙar sunna, saboda a cimma babban manufar da Isra'ila take son ta cimma na sanya ma al'ummun yankin kwakwalwarsu ta kyamaci wannan resistance ɗin da za a yi, domin resistance ɗin ya zama bai karɓu ba. Don haka za su yaƙi wannan abun da midiya. Yanzu haka dubban takfiriyun terrorist da ke gidajen yarin Iraki tuntuni an sa pressure ta yawa, dole an sake su, kuma suna nan sun bazu suna shirya makamai na fada waɗanda za su haɗe da su Jolani su yamutsa wannan yankin ƙarƙashin jagorancin Isra'ila. Don haka mutane su sani fada ne za a yi tsakanin kam guda biyu, babu maganar aƙida a cikin fadan, babu maganar ma hatta addini. Fada ne za a yi tsakanin mutane da dabbobi, fada ne za a yi tsakanin masu neman adalci da masu mamaya, masu sayin zalunci. Fada ne za a yi tsakanin duhu da haske,
faɗa ne za a yi tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka ya zamo adalci, gaskiya, 'yanci, jinƙai, humanity su ne abun neman mutane. Duk ɓarayin da aka gani tattare da waɗannan to su ya kamata a dafa ma, ko da kuwa akwai bambancin aƙida, domin can gaske take. Saboda yaƙin da ake fuskanta yaƙi ne wanda yake mai shubuhohi, yaƙi ne wanda yake mai rikici, yaƙi ne wanda zai ɗimautar da al'umma. Ana buƙatar gayan natsuwa da sanya hankali kafin mutum ya san a ina ne zai miƙa goyon bayan shi, suwa zai dafa ma. Mainstream media su ne babban makamin da Isra'ila za ta yi amfani da su. Isra'ila tana da mashru'i, Turkiya tana da mashru'i, dukkaninsu kuma mashru'insu sun gina shi ne akan false narration. Mashru'in ƙarya ne. Mashru'i ɗaya ne na gaskiya, shine mashru'in 'yan ƙasar Syria na asali, waɗanda za su tashi su kwaci ƙasar su, da Falastinawan asali ke son su kwaci ƙasar su. Mashru'in 'yan ƙasar Iraki na asali, mashru'in 'yan ƙasar Lebanon na asali. Waɗannan takfirorin gaba ɗayansu sun zo ne daga gabashin Turai da kuma tsakiyar Asiya, aka tattaro su suka zo Syria da Iraki suke ɓanna. Wannan faɗakarwa ce wadda duk wani mai hankali ya kamata ya santa. A dafa ma gaskiya duk inda take, ko da ta saba ma wanda kuke da alaka da shi ta aƙida ko ta siyasa, kai ko ma ta addini, inda bai tare da gaskiya ka rabu da shi, ka kama gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.